sai kuma somatic cells da germ cells. Menene bambancin da yake tsakanin somatic cells da kuma germ cells? In aka ce somatic cells ne ake nufi. So somatic cells is the any body cell that is not involved in reproduction. Somatic cells sune cells da ba sa ba da gudunmawa, su ne cells da ba a amfani da su wajen reproduction, wato cells da ba reproductive cells ba. Misalin su ne kawai cells da kawai duka cells ɗin jiki in banda sperm cell da kuma egg su ne kadai ba somatic cells ba. Haka duk wani cell da baya cikin wannan yana cikin somatic cells. Ga misalai na somatic cells su ne kamar zaren nama, myocytes kenan, ko kuma muscle fiber. Akwai kuma kamar wayannan su kuma su ne red blood cells, jajayen kwayoyin halittun da suke cikin jini. Akwai kuma white blood cells, fararen kwayoyin halittun da suke cikin jini kenan. Akwai epithelial cells, su ne cells da suke rufe da suka rufe jiki kenan ta bangaren fata da kuma cikin organs ɗin da ya zama cewa suke da space a cikinsu. Akwai adipocyte cells da suke cikin kitse kenan, ko cells da suke cikin kitse. Akwai kuma nervous cells, nerve cells. Nerve cells su ne cells da suke kai sako daga waje kaza zuwa waje kaza, suke ɗaukan sako suke kaiwa. Su ne cells da suka haɗu suka ba da jijiyoyi na kai sako daga wannan wajen zuwa wannan wajen. So duk wani cell wanda baya cikin wanda ba wannan sperm cell ba ko kuma egg, to ana ɗaukan shi ne a matsayin somatic cell. Da haka akwai osteocytes. Osteocytes su ne cells da suke cikin kashi, bone cells kenan. Su ma dukansu misali ne na somatic cells, da kuma cells ɗin ma da ba mu kirgo a nan wajen ba. To yanzu kuma menene germ cells? Kun ga bayani akan germ cells, kun ga yanzu ko ba faɗa ko ma ka sani. Haka cells ɗin da suke ɗin da ake amfani da su wajen reproduction su ake kira su da suna germ cells. Ga misalin sunan da sperm da egg su ne. Misalin sperm shi ne na ɓangaren namiji, egg kuma ta ɓangaren mace, wanda an haɗe an samu saduwa su ake amfani da su wajen a samar da raine shi a cikin mahaifa har zuwa lokacin da ya girma a haife shi. Bambancin da yake tsakanin DNA, RNA da kuma chromosome. Wannan baya cikin asalin wannan karatun, baya cikin wannan bambancin da na yi na DNA, RNA da chromosome baya cikin tsarin karantarwa. Kawai dai mun saka shi ne domin ya taimaka ma wajen fahimtar karatun da a gaba bangaren mutation, cell division.